Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake shigowa wannan channel ta mai albarka wato Arewa Goldens. A yau mun kawo muku wannan fim din mai suna Jarfa. Fassara Sultan ne wannan karan muka kawo muku. Gashi nan fassara Sultan ne duk da ya dan jima shi ma amma fim din mai kyau ne, za ku ga jarumin gashi nan Patrick Roshan yake kowaye shine jarumin fim din, kusan baya fim mara kyau. Kafin mu nuna muku yadda ku sauke wannan fim din, ku daure ku yi mana liking, ku yi subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Sannan ku gaya mana fim din da kuke so mu kawo muku a comment section. Sannan da Allah, in za ku rubuta fim din da kuke so a comment section, kun gane, in za ku rubuta sunan fim din ku rubuta wanda kamfanin da suka fassara shi. Kamar yanzu a ce Attajiri, yanzu in za ka sa mana Attajiri sai ka sa fassara Algaita. In za ka sa kamar wani fim za a sa kenan, kamar Dangina, sai ka sa Dangina fassarar Sultan. Kun gane, in fassarar Sultan ne ka sa fassarar Sultan, Algaita ne, shine za mu iya bambance ya za mu samu muku fim. Yawwa, da farko dai kuna son samun wannan fim din, za ku taba akan wajen description inda kuke kallon wannan bidiyon a YouTube. Za ku ga mu ajiye muku link. To insha Allah da zaran kun danna wannan link din zai kawo ku page kamar haka yadda kuke gani. Sannan za ku iya zuwa ku danna akan nan wajen comment din, za ku iya mana comment a nan wajen, shi ma za mu gani. Sannan za ku iya mana comment shi ma a YouTube, duk za mu gani. Amma za ku iya yin duka biyun saboda mun san yadda za mu kawo muku fim din da kuke so da wuri. Yawwa, abinda za ku yi na farko shine za ku ga sunan fim din Jarfa. In kuka danna a link din zai kawo ku page haka, ga poster ga sunan fim din. To za ku zo ku taba akan wannan line, kawai za ku taba su daya akai inda mu sa mabudan sirri. To mabudan sirrin da za mu sa, kamar kowane lokaci ina tunatar da mutane, kananan baki muke sawa. Kamar ba za mu sa manyan baki irin haka ba, sai dai kamar haka, sune kamar karamin baki kenan. Ba za mu sa kamar haka ba, wannan wai ba za mu sa shi ba, sai dai kuma haka. Kun gani hakan nan, ku za ku ga screen din yana dan rufewa saboda browser ba ta bari ana bude irin wajen da ake sa password ne, amma za mu rubuta muku, za ku ga rubutun yana fitowa, za ku ga muna bude muku shi ku gani. Yawwa, kamar yadda kuka sani, za ku zo ku sa J, sai kuma ku zo ku sa J karama kenan, sai ku zo ku sa 0 0 kenan, sai ku sa bakwai, sai ku sa 0 0 din again kenan, sai ku zo ku sa 4. Yawwa, gashi nan da za ku gani mun bude muku, gashi nan J0704. To insha Allah in dai kun sa wannan password din daidai kuka taba akan wannan koren madannin, yawwa zai kawo muku wannan rubutun na ƙasa download file. To kuna tabawa akai, to insha Allah zai bude muku wani page daban. Yawwa, gashi nan pagin yana dan yi mana loading ne, so zai dan yi loading wannan pagin da shi ma da nashi amfanin wannan pagin. Shi za ka iya taba ka kalla, za ka iya taba a tsakiyar nan ka kalla, bude shi za ka iya yi. Kun gani, Assalamu alaikum. ba network ne haka, yasa gashi nan za ku iya kallo har ku tare ku kalli fim din. Sannan kuma za ku iya fitowa nan ku taba akan wannan dan madannin, za ku taba akai in kuna so ku sauke kenan. Kuna tabawa, yawwa gashi nan zai fara kawo wani koren abu har ya cike nan wajen wannan line. Kun gani yana cikewa zai sauke muku akan wayar ku. To gashi nan zai fara wannan, amma mu yanzu ba download muke sanyi ba saboda zai dan dau lokaci ne. Sai ku za ku jira ya kawo abun nan har ya cike, shine zai sauke muku fim din. Kada ku manta ku yi liking wannan video, ku subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan kada ku manta ku rubuta mana fim ɗin da kuke so mu kawo a cikin comment ɗin wannan video, a cikin comment na YouTube ko nan wajen. Amma kamar yadda muka tunatar muku, ku ringa sa mana, in fassara Algaita ne ku rubuta fassara Algaita, in na Mega ne ku sa kowane kalar fassara ne, har irin su Badawa din nan kowanne ne ku saka mana. Insha Allah za mu yi kokari mu ga mun kawo su. Mun gode.